da ni da kai so ne a zo cika amsa amo. Idan da ke zuciya da rai ke amsa amo, in ba da ke tuwon shi ya zama komai da martaba zai zamo daidai. Allah shi ke sa rayuwa daɗi, sanadin ki ne zuciya ta yo sanyi. In ma bike rayuwa ba na yau ba. Zuciya garin kare ta ɗauke numfashi, in kinai da ni za na zo gidan kare kice da ni tashi. Martaba da so gane ni da ke ba batun ki oye shi, in kinai da ni ki nuna min za na baki ruhi na. Babu tantama na aminta kai ka wuce zubin dashi, cike da rai bugun zuciya so ne ke motsa shi, na aminta so ne hujja. Idan da ke zuciya da rai ke amsa amo, in ba bike to wai shin ya za ya zamo. La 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 bar na masokar simun wufi da kai. Shiri ne yaƙi zanyo a kan ki domin na kare ki, ko da jini na duka zai tsiya ya zan kare haƙin ki. Mai alƙawar biyar so na sha amma irin taki ta sani maye na bugu na faɗo cikin sanki. Idan babu